mutumin karohe mutumin hago har kanke zai amfana wanda bamu taba samun irin wannan ba. Muna godiya kwarai da gaske shi kanshi GM muna yaba mashi, muna ma mai girma gwamna fatan alheri a mamadin waɗannan membobi namu muna mika godiyar mu da wannan abubuwa na alheri da wannan hukuma da take kawo waɗannan motoci karkashin amincewarka da goyon bayanka. Allah ya saka ma da alheri inda baka iyawa Allah shi iya ma. Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shugaba chairman na wannan kwamiti na House of Assembly transport da mataimakinsa, GM na KTSTA, chairman na board members, management staff na hukumar sufuri, sauran al'umma, assalamu alaikum. To na farko dai muna ma Allah godiya bayan shekara ɗaya cir kuma yau gashi Allah ya kawo mu wuri irin wannan wurin. Mun kaddamar da wasu motoci guda 14 wanda KSTA ta saya cikin revenue ɗin da take generating. Wannan ba ƙaramin abun ayaba ba ne ba. Bara kama wannan lokacin mun kaddamar da guda 12, daga baya an kaddamar da guda 7 wanda ya kai mu wajen 32 kenan ko. So lokacin da Allah ya ba mu gwamnati mun ga halin da hukumar take ciki, inda gwamnati ta sayi motoci guda 40 ta damka mu hukumar, kuma yau gashi muna maganar 72. To kaga abin alheri ne. Tun wancan initial investment da gwamnati ta yi ba ta ƙara yi ba, kuma maganar sauran ayyuka da ake ta yi mun da ji kuma mun gani. Ko wancan aiki kaga su suka ida shi na phase 1 ɗin da aka fara wajen miliyan 700, wanda wajen miliyan 500 sun biya cikin harajin da suke banda wa'annan motocin da suka saya. Sannan kuma ga wannan aiki na second V na completion na wannan wanda gwamnati ta ba su 1 billion, su kuma za su cika miliyan 900 zuwa shekara mai zuwa. So ina ganin wannan ba karamin nasara ba ne a hukuma irin wannan, kuma kaga ta zama abin koyi ga al'umma. To wannan ya kasance bisa ga jagorancin da aka samu na rike amana da haƙƙin al'umma, kuma duk ana yin wannan kuma ba a kuma koka ba. So ya nuna cewa akwai jagoranci mai kyau da ya san darajar mutane, ya san darajar amana, ya kuma san menene amana. Duka wannan al'amarin na jihar Katsina baki ɗayan shi haƙƙi ne gare mu baki ɗaya. Shi gwamna zaben shi ake ya kula da kowane al'amari, amma kuma gwamna yana ba da amana ga mutane su tafiyar da shi. So ya kamata a san cewa amanan nan sharing ake. Shi kan shi ɗan ƙasa akwai tashi amana da ya kamata kawai ne ya ɗauka cewa a hidiman nan gwamna ne kawai, ko kuma da an yi kira shugaban ƙasa ne. A'a, amana ce. Mu abinda muke yi dai in muka bada ta, in muka sani a zahiri an ci ta sai mu ɗau mataki, in ko ba mu sani ba a zahiri ba abinda za mu iya sai mu bar wanda ya ci ta shi da wanda ya ci mu amana da al'umma. So wannan ita ce a gaskiyar magana. So don haka dukkan mun sai mun haɗu sannan mu gina jihar nan. Mutum ɗaya bai iya, mutum biyu bai iya, mutum uku bai iya, sai albarka wasu. Akwai ma wanda cewa zai Allah ya sa albarka kuma Allah ya ansa. So saboda darajar shi da kimar shi da mutuncin shi wurin Ubangiji. So muna mu mutane fatan alheri. Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya ci gaba da ba ku nasara na tahiyar da ayyukan nan. Allah ya ƙara mu wannan wurin albarka. Allah ya ƙara mu wurin albarka. Allah ya ƙara mu jihar Katsina albarka, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.